Hello viewers, this is your girl Alpha Charles Mbaya Borno. Yau kuma ina son yi magana ne akan still dai akan mu mata, yadda ya kamata mace ta dinga bi da saurayinta ko kuma ta dinga bi da mijinta. Ke mace at least in kina son ki waya da mijinki ko kuma saurayinki in ce, yanzu ba a wani yayin kira ki daga waya kina wani hello, ko da babanki kike waya ai ba haka ya kamata ki ce mishi ba. Za ki yana daga waya baby, sweetheart, honey, ga pet names da yawa. Hello baby na ya kake? Lafiya, da fatan kana lafiya. Musamman idan kina son ki yaudare ki damfare shi. In wani abu kike so a wurin shi, hello baby na ya kake? Baby ka ci abinci? Baby me ka ci? Gaskiya baby ina missing din ka, yaushe zaka zo? Show him that you are missing him. Show him that you are missing him. Later on zaki ya cewa, oh baby, baby I wanted to ask you, ina bukatan abu kaza ne, ina bukatan abu kaza. At least he will feel good. An kuma mai bayarwa ne zai bayar, ko ma mara bayarwan ne idan har yayi niyya zai yi. Amma wani hello, 2000 nake so. 2000 ubanki ya bashi kudin? Lallai. To wallahi ni ne kai, ko a yayana ba a isa yi irin wannan rashin mutuncin ina gumba. Ki kira daga kira hello, da Allah zaka zo an kana zuwa ka siyo min kazan chawai zan ci. Kazan chawan ubanki ba ke kika nema mai ba, yana hustle ne, yana neman kudin nan. At least show him some respect. Ki petin din shi, dan Allah ina son zaka zo mana, in akwai kudi a wurin ka bi wuri kaza ka siya min kaza. At least it makes sense. Amma gaskiya mata kuna disgracing ina da yawa. Shi yasa kullum magana na akan abin da ya dace ki a matsayin ki na ya mace ba shi kike yi ba. Miye amfanin hakan? Da me kike karuwa? Okay, ke kawai tunda dama kin tashi baki da tarbiyya, bari ki nuna a ko'ina. To yanzu maza na dubawa. Ki manta a namiji yana kashe miki kuɗi. Idan har ya kula baki da respect, wallahi ko nawa ya kashe miki zai manta da ki. Idan har ya samu wanda za ta yi ta kira shi, baby na kwana, baby ka tashi lafiya. Ke kuma da safin ma ba za ki kira shi ba, za ki zo ki kira shi kina cewa wato ma kama ki kira na kenan. Ko kuma na kira ka baka daga mun waya ba, kina yi miki bishi rashin kunya a waya. Yana fita aiki, neman kuɗi yake. Idan har bai yi neman kuɗin ba, wace kuɗin zai samu ya kashe miki? Saboda haka bai mata mu taimaki kanmu, ko kuma in ce ku taimaka mana, saboda yanzu maza sun fara kallon mu fa dukan mu daya. Saboda haka ku taimaka mana, at least know how to talk to your man. He's your man. Ki san yadda zaki dinga mishi magana. Pet him. Mijinki ne, saurayinki ne. Know how to pet him. He's your man. Come on, yanzu in kika ji za a yi miki kishiya ko kuma shi saurayinki ne, kika ji ai yana neman wata ango, shege dama dan kutumin uba, dama ai mayaudari ne, kuma ke kika jawo. Baki iya komai ba sai rai, mutanen layin ku duk sun sani. Saboda haka dan Allah mata roƙon mu nake, dan Allah we should know how to pet our men. At least mu san yadda zamu dinga musu magana, mu san yadda zamu dinga respecting din su, ba su kaɗai ba, ɗan uwansu, iyayensu duka. Yana da amfani in ya aure ki, kin ji daɗin zama a gidan.